ana yin suhur da dabino musamman kwaya 7 ko kwaya 9 ko kwaya 11 ko sama da haka, gwargwadon yadda kake da dama kuma gwargwadon yadda zaka iya ci. Yana da matukar muhimmanci yin suhur da dabino. Na farko, shi dabino abinci ne, larabawa suna amfani da shi a matsayin abinci, yasa ko tafiya mutum zai yi a wancan lokaci baya barin jakarsa babu dabino. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha yin tafiya da sahabbai da kwayoyin dabino suke rayuwa, su ci dabino kwaya 3 su sha ruwa sai ya rike kauni guda, wallahi ba abun kuma da zai same ka, saboda shi yana da sinadarin da idan ya shiga cikin mutum ba zai bari yunwa ta halaka shi ko ta galabaita shi ba. Sinadarin da ke cikin sa yana bada wannan. Ina fata an fahimta. Kuma dabino da kuke ganin sa yana maganin cututtuka hatta sihiri. Yasa idan mutum yana da hali ya samu ajwa, dabinon da aka ce a tarihin sa annabi ne ya fara dasa shi, inda zaka ci kwaya 7 kayi addu'a, ka ci kwaya 7 da safe kayi addu'a, da daddare ka ci kwaya 7 kayi addu'a, in Allah da in kana da sihiri zai karye, in ko babu to ba zai kama ka ba. In baka same shi ba to ka samu asalin kowane dabino. Kuma dabino da kuke ganin sa babu bishiyar da take da nau'uka da yawa a duniya irin dabino. Dabino da kuke ganin sa ya kai kusan nau'i 200 a duniya, nau'i ɗaɗɗaya har 200. Idan kuma aka zo aka jera maka su daga wannan kala zuwa wannan a jera masu kwaya 200, wallahi kowanne ka daga sai kaga ya bambanta da dan uwansa, sai ka ganshi da bambanci da dan uwansa. Yanzu da zaka je akwai wata gonar dabino, ina jin an ce gonar Abdullahi dan Umar ne ko dai wani a makamancin haka, ko Sa'adu dan Abi Waqqas. Akwai wata gona da Sa'adu dan Abi Waqqas ya noma, har Annabi ya taɓa zuwa ya ci abinci a cikin ta, ya ci dabino a ciki. To gona tana nan an kewaye ta a Madina, an raye dabino har yanzu, ana abun nan din su, ana tsinkar su, ana sayarwa. In ka je ka ga benci yadda aka jera dabine sai hankalinka ya tashi. Kala nau'i haka zaka gansu malam.